cewa an gama Imam Ali an kashe manzon Allah wa tanki sona indan nizal kuma ku kun sani a wayannan lokacin ake faman kafa addinin Allah idan ana yaki gudu kuke yi haka Fatima Zahra salamu alaiha ta fada musu wa zai musa mata tunda an yi gudu an je yakin Badar a Uhud Malam Umar ya tausa a guje yace yana hawan dutse kace gangara yake yi saboda iya ya bude iyalin zamin dokin sa a guje ta ana gudu kajajak yace wa Abu Qatada yace masa me ya faru ne yace amrullah mu tafi in ba kai ba ne wuri duk suka watse Ali alaihi salam ya tsaya ya kare manzon Allah amma a yau kaga rashin kunyan da ake wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Fatima Zahra tace wa tanki sona indan nizal kuna ja baya ku sheka a guje a lokacin yaki watafiruna min alqital kuna gudu daga yaki sadda Ali yake kutsa ma har gagin yaki.